Nawa ne canjin? Canjin ka 400 ne. 100 ne duk kara ɗaya. Yauwa kana ji, ka gane? Nawa ka ce 400 ne? 400 ne canjin ka. Ga 1000 kawo canjin. Kai amma dai. Kin sai dai wise. Kara da bani da canjin 1000 nan. Nawa ne da kai? Ina da 500. Na baka 500 ɗin? Ba ni 500 ɗin. Saura nawa kenan? Saura 400 kenan canjin ka. 400? Kin sai dai wise. To ba ni 200 hannunka. Kaga 200 nan da ka bani lissafin ya kama. Saura 200 kenan. 200 kenan canjin ka ya kama. Kaga karɓi 500 ɗin nan taka. Ba ni 1000 ta. 1000 nan da ka bani kenan. To yawa to gata nan. To saura nawa kenan canjin nawa? Kai ne ka bani 500 ɗin nan? Na baka 500 ka bani, sai na baka 1000, kai kuma ka bani 500, sai na ƙara baka 500, kai kuma ka bani 200. Kaga kenan lissafin ya kama. Ka karɓi 200 ka. Kin sai dai wise. 500 ɗin nan da na baka. To. Saura nawa kenan zaka ci komin? Shikonka ya kama. Ya kama 250 kenan. Kamar ya ban gane ba, wane irin 250 kuma? Kai da na baka 1000. Haka ne, kai ka bani 1000 nan ko? Mana. Ya haƙuri, karɓi 1000 ka. Oh my god. Kar ka damu, in na dawo zan kawo maka 400 ka. Ina da canji a gida. Au, kana da canji a gida? Mumu too much. 1000, 500, 200 da naira 50. Hanya kaɗan nan bai shushe ni ba kuwa? Oh my god. A'a. Ya ni da nake da 7200 da naira 50 suka dawo saura 1700 da naira 50. Mumu too much. Oh my god. Na me fuck up.